To so da fari da zaran ka ɗauki wayarka haka to sai ka je chat gpt. Wannan bidiyon zamu jefi tsuntsu biyu ne da dutse ɗaya. Yawa abin da yasa nace zamu jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya shine mun koyar da yadda ake amfani da micro animal camera, to amma so bidiyon bai wani ba da ma'ana sosai ba. To so yanzu kuma gaskiya an samu wata hanya mai sauki yadda za a kirkiri micro animal camera, wayannan yan kananan dabbobi da suke shiga rami tare da kyamara a bayan sunan. To so shi yasa za mu yi, sannan kuma mu yi koyar da yadda za ka yi amfani da SEEDANCE wajen kirkira. To kaga so za a jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya kenan. Maimakon chat gpt ya baka hoton da kake so ka, yanzu muna da idean ɗauko wato wannan micro animal camera din wanda za mu yi amfani da shi. Da fari kamar da kake gani za ka shiga chat gpt ka haka. Da ka shigo chat gpt ka haka da ya zo nan to kar ka taba komai. A daidai can ga wasu layuka guda biyu na kwancen nan, to sai ka taba su. Kana taba su haka to su already kamar da kake gani ga wanda aka rubuta mo, to sai ka shiga wannan mo din. To ga wanda aka rubuta apps, to ya ka danna kan apps din nan. To daidai can ga inda aka rubuta gptx din nan, to ya ka danna. To anan gurin sai ka rubuta micro animal camera kamar da kake gani. To kamar da kake gani ga sunan sun fito wato da yawa. Anan gurin na farko muke shiga, to sai ka shiga na farko. To zai kawo kanan gurin, iya kawo kanan gurin kawai so ka danna start chat. To kamar da kake gani ka ce start, to kawai sai ka tura. Kana tura wannan start din, to so gashi nan ka gani ya turo maka wato ka zaɓi a cikin wa'innan nau'ikan dabbobi ne yan ƙanana guda 15. to a ciki zaka zaɓi ɗaya. Akwai tururuwa da kuma tamin wato gara, sannan ga sunan dai iri da kala, sunan hadda inda ba mu sani ba. To amma mu na tururuwa zamu yi. To tunda tururuwa zamu zaɓa kawai, to zan danna wato na ɗayan nan haka kawai sai na tura shi. To da zarar na tura, so kaga hoton farko wato na image ne, zaka ƙirƙiri image din tukunna daga farko, sannan ka zo kuma ka ƙirƙiri wato ainihin wato video front din. To so amma yanzu kamar yadda muke gani za mu yi copy haka. Muna yin copy haka, to so sai mu danna ga wani dan pencil yanda aka rubuta kusa da shi wannan camera din, ga wani dan pencil haka da wani dan gwata haka. To sai mu danna haka, to zai zama new kenan. Bayan ya taɓa wannan new din, kawai sai mu paste na wannan ultra wide din sai mu tura. To muna tura su kaga za a kirkira maka to hoton tururuwa da camera a bayan sannan. To so alhamdulillahi gashi nan za ka kalli an ɗan rike tururuwan, ana kokarin wato daura mata kyamara. To so hoton ya riga ya kammala. To sai ka taba, kana taba su already haka, to sai ka wato ainihin sauke shi akan wayanka sai ka fita. To a nan gurin kamar da yadda ka sani zaka fita haka, to zaka sake fita haka. To dama to chat din da kuka yi da shi chat gpt, to shine wannan na kasan haka yanda ya baka wato prompt da na rubutun. To so a nan gurin abinda zai faru, to sai ka ce masa bari ka gani abin da ya kamata ka faɗa. sai mu ce na wato kamar da kake gani yanzu abin da rubuta, sai na ce masa na ƙirƙiri hoton farko, yanzu ina son ka bani prompt na bidiyo yadda ake sake tururuwan take shiga ramin na sakan 15. to tunda SEEDANCE ana iya amfani da shi ne wajen sakan 15, to wannan dabaran da nayi zai taimaka gurin yanda zai gane cewa bidiyon sakan 15 zai yi. To yanzu zan tura masa gaba daya. To ina tura masa haka, to za ka kalli ya haɗe min prompt din gaba ɗaya ya rubuta min. To yanzu kamar yadda kake gani gashi nan ya haɗe min prompt din a matsayin guda ɗaya ya saki mishi. To so kawai zan yi copy. To so kafin na yi copy yanzu haka zan fita. Idan na fita, to kawai to sai in shiga wato shi Chrome ɗina. To kamar yadda kake gani da zaran ka shiga Chrome a daidai gurin satin, to sai ka rubuta wannan abin da rubuta wato cloud coffee din nan. Yawa to shine zaka rubuta. Kana rubuta haka, to so kawai sai ka tura haka. Kana tura so already gashi nan a sama wato na farkon nan sai ka danna shi. Kana danna shi, to so already zai kawo ka nan gurin. Shikenan kawai sai ka zo ka taba wato wannan try cloud for free din nan, kawai sai ka danna shi. To kana danna shi, so already gashi nan za ka kalli yana shiga. To so kamar yadda kake gani gashi nan ya kawo ka nan gurin. Wato idan ka yi continue with Google ko wato za su ci gaba da baka wato 400 credit for free duk wata daya. To don haka mu abin da za mu yi
za mu yi wato login with Google din nan, to shi za mu yi. To sai mu taba, to kamar da kuke gani yanzu zai kawo mu, ni nan ina da email da yawa, to sannan ina da email da yawa gashi nan zan yi amfani da wannan wato gashi nan na taba, to gashi nan na taba, to kawai zan danna nan gurin, ina danna nan gurin, to kamar da kuke gani yanzu zan jira shi in ga yanda za mu shiga ciki. To so gashi nan abin da yake tambaya na wato personal use, nan kuma work, amma dai gaskiya nan ni personal din nan taba, sai in taba next. To yanzu gashi nan ni farko ne ko kuma ni beginners ne, to amma ni kawai new ne ba din nan ne kawai zan taba, to kawai sai in taba. So kamar yadda kuke gani a nan gurin zaɓuɓɓuka ne aka baka tun daga kan abubuwan da ake so ka yi. Akalla a nan gurin ana so ka zaɓi wani abu guda ɗaya wanda yake banta. To su mu tun da bangaren hoto ne da kirkirar bidiyo, kawai za mu taba bidiyo wato da imaging nan, kawai sai mu danna next nan, muna danna next. To so ma'anan nan gurin shine wato suna son ka ba su labarin yadda ka samu shi wannan platform din, kamar yanzu yadda kake kalla ko a Facebook kake kalla ko a YouTube kake kalla, to so sai ka gaya musu daga inda ka samu wannan labarin. Amma ni na samu labarin su daga YouTube ne kawai, to zan danna YouTube din nan kawai. To so in kuma kawai labari ne ka samu daga wani waje kamar irin ChatGPT ko kuma wani abokin ka ga maka, so kawai ka danna order. To amma yanzu kawai ni tunda a YouTube na samu labarin su, kawai dan danna YouTube kawai sai ni submitting. To da zarar na yi submitting haka, to gashi nan ya bude min nan gurin. Da zarar ya kawo ka nan gurin, to kawai ka taɓa wa'annan yan ɗage guda uku nan, wato so kawai sai ka zo sai ka mai da shi desktop site ɗin nan, saboda shi ne zai fi baka ainihin abubuwan da kake da bukata, saboda shi wannan gaba ɗaya gaskiya kamar shi a matsayin na aiki da kwamfuta ne. So amma masu wayan ma za a iya yi. Da zarar ya kawo ka nan gurin, to so kamar yadda kake gani, to so kamar yadda kake gani na kasan nan na karshen nan, kawai shi zaka taba shi, kana taba shi already. So gashi nan ya kawo mu nan gurin, to so ya kawo mu nan gurin. To amma in mu yanzu zamu dan rage shi haka, to so zamu dan rage shi haka. To a daidai nan gurin, wato kamar yadda kuke gani gashi nan an rubuta all template din nan, to gashi nan daidai yana ma kansa, bayan mun je ko ina ba. To mu tunda mun riga mun kirkiri bidiyo, to gaskiya abin da ya kamata mu je mu shine zamu nemo wato ba text to video za mu nemo ba, wato za mu nemo frame to video ne, saboda za mu daura masa wato wannan hoton da muka riga muka kira din nan. To su ga su wanda video su wayannan da AI da kala da iri, yawa ba zallan SEEDANCE ba, za ka iya amfani da AI kala da iri domin wato ka generate din video ɗinka wanda kake so. To so already kamar yadda kuke gani, to so mu yanzu abin da yake faruwa gashi nan mu anan wato wannan AI wato image to video gashi nan. To so kamar da muke gani zamu taba wannan template na farkon kamar yadda kuke gani, to so zamu jira shi ya shiga mu ga yanda zai faru. To da zaran ka taba shi, so already gashi nan zai kawo ka nan gurin. To shikenan kamar yadda muke gani zamu dan yi zoom din shi, kamar yadda kuke gani, da shike mu ba computer bane da waya muke amfani, wato shi yasa wannan abun yake faruwa. To a nan gurin to so zamu yi haka, wato sai mu taba wannan bypass ne ake faɗa ko, ga bypass. To idan ka zo sai ka dan danna kan wannan login din nan, to ga wani guri an rubuta bypass, kawai sai ka danna bypass din nan haka, to kaga an dan tsuke maka wancan. To a nan gurin ma ya ka zo ka dan danna wannan shi ma, wato idan ka dan danna kansa, to shi ma zai bude maka, ka sake taba wannan bypass din, yawa to kaga shi ma an dan kulle maka shi. To sai ka zo ka dan danna wannan, wato shi ma sai ka danna masa wannan bypass din kamar yadda kake gani, to shi ma za ga an kulle maka shi. To gashi nan ka zo har na karshe. To a daidai nan gurin, so kai zamu yi uploading na wannan hoton namu, sai ka zo ka danna nan gurin, wato kana danna nan gurin gashi ne yadda kake gani, wato so an rubuta maka wato input, wato ka shigar da wannan hoton da kake so ka yi wannan bidiyon da shi. To so gashi nan kamar yadda kake gani, na shigo da cikin kan wayata. To so already dama ga hoton da na riga na kira, to na danna kansa. To so ga don a saman na haka, sai na danna haka. To idan na danna haka, so already zan shigo da shi, gashi nan har ya shigo kenan, yawa to gashi nan kaga ya shigo. To so ko sai in dan tsuke nan gurin, ina dan tsuke haka, sai in dan ja baya, wato sai in je ga nan gurin
yanda wato aka bani dama in saka wannan product din kenan kamar yadda kuke gani. To zan danna, to sai na zo ne selecting na wannan product din gaba ɗaya sai na goge shi, tunda ni wato ba da shi zan yi amfani ba sai na goge. To da zarar na goge to kawai sai mu paste na wannan prompt din da muka kwafo daga ChatGPT. To so a nan gurin qualities ne wato da sauransu, amma nan gurin da aka rubuta direction din nan kawai to so ka tsuke ka bar shi a 5, ka bar shi a 5. yanzu kamar yadda kuke gani na mai da shi 5, yanzu haka yana 5. to da zarar na gama to su already kamar yadda kuke gani, idan ka dan ja nan gurin to a daidai nan gurin ga dan wani guri an rubuta dan play din na haka, to kawai to sai ka danna wannan shine rolling din. Bayan ka danna wannan rolling din to so kamar da kuke gani gashi nan wato ya fara mun generating din bidiyo. Idan ko kula a nan gurin za ku kalli gashi nan wato ya rubuta processing template da sauransu, gashi nan iya ta kirkira mun wato bidiyo a nan gurin. To so za mu jira shi idan ya gama ya ga result din bidiyon mu. To so kamar da kuke gani alhamdulillah yanzu haka bidiyo ya kammalu. Idan muka ja nan gurin to so za ku kalli gashi yanda bidiyon mu ya kammala. To a daidai nan gurin ga dan wasu alamomin dan dugo-dugo, to bari mu dan haka ga wasu dan alamomin dugo-dugon nan haka, kawai sai ka danna su. To so kana danna wannan dan alamomin dugo-dugon wato zai kawo maka wato zabi haka kamar da kake gani gashi na rubuta download, kawai sai ka danna kan wannan download din. To wannan download din zai sauke maka shi kan wayanka kenan. To idan bidiyon mu ya sauka to sai mu yanzu haka gashi nan bidiyon mu ya sauka, to za mu yi open din sa sai mu kalli wato yanda bidiyon mu ya kammala. To so kamar da kuke gani gashi nan, to kun ga tururuwan ta zo tana shiga ko, to kun gani yawwa. To alhamdulillah wannan shine karshen bidiyon mu. Idan baka following din mu kai following mu domin samun bidiyo ire-iren haka. Nagode.